Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Masha Allah, na gode. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Da alama Ubangiji ya kawo wannan yarinya ne saboda al'amura su canja. Babu shakka idan wannan yarinya ta kasance jinin matawallaci, to dole ma Hajiya Nafisa sai ta canja. Sak irin ɗabi'un da nake so. Ta shiga raina. Jini ji kamar ƙunwata ta jini. Ina ma Ubangiji zai karɓi roƙona. Akan me? A ce kai ne ɗan matawalle wanda ya ɓata. Daɗin sofircin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban Izza in ba shi zai yi ba. Izza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Wa'annan jikokin nawa da su da alkur'ani kawar fuka-fukan tsuntsu ne. Duk wanda ya saki ɗaya daga cikinsu ba zai tashi ba kuma ba zai tadda ni a tafki ba. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin duk wanda ya saki alkur'ani ko ahalin gidansa ba zai tadda shi a bakin tafki ba. Haka batun yake. Allah ka ba mu darajar annabi da alkur'ani. Daɗin sofircin alkairi da ahalin gidansa da sabbansa ga baki ɗaya. Mai so baya duban Izza in ba shi zai yi ba. Izza ba ta sanya biyayya. Shi masoyin sahabbai ne. Hakika son sahabbai da son 'ya'yan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam alama ce ta son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi matuƙar burge ni, duk yadda aka yi daga gidan malinta ya fito. Tarbiyarsa ta yi kama da waɗanda suka samu koyarwa ta addini, amma bai kamata a ce ba sa jituwa da Hajiya Nafisa ba. Kamar yadda na faɗa miki, matsalar rashin girmamawa ne da baya bata kamar yadda suke bata. Hakan ya farar da rugurgumu da yawa, har daga ƙarshe ma sai ji mu kai matawalle ya haɗa aurensu. Kika ce aure? Imana, kafin ma haka shi Umar ya yi alkawarin aure da wata a cikin wannan ma'aikatar. Amma haɗin da mai girma matawalle ya musu da shi da Hajiya Nafisa ya sa maganar Karima ta rushe tsakaninta da Umar Hashim. Kuma duk da rashin jituwar tasu ta yarda da haɗin? Ta yarda, kuma shi ma ya yarda. Ina ne inda ake gudanar da aikin shinkafa? Yana cikin, na je ina na miki. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Soja, wani abu da na fuskanta akan wannan zaman da muka, ina ganin kamar Audu da shi da Nazar suna nema su nuna mamu wani bangaranci akan abin da ya faru tsakanin Umar Hashim da Karima. Haka ne. Sale, ni ma na fahimci haka, kuma sai na ji gaba ɗaya batun su bai mun daɗi ba, ta yadda suke nuna kaman abin da Karima ta yi daidai. Amma Audu, na'am, watakan muddin muka bari sulhu ya tabbata tsakanin Umar Hashim da Karima, to fa mun samu matsala. Saboda yanzu ne muke da damar yin ciwar mu yadda muke so, saboda hankalinsa ba a kwance yake ba. Yanzu kana ganin yin sulhun su ko rashin yin sulhun su zai ba mu damar mu yi abin da ranmu yake so? Me zai hana? Ai soyayya ce, shi masoyi yanzu yana can ya rude hankalinsa ba kwance yake ba, kan kullum wuta yake ba, hankalinsa ya tashi. Wannan shine damar mu kawai nake ga. To alhamdulillah,
a tunda har ka fahimci haka kuma ni ma na fahimci haka to yanzu a tunaninka meye ne abin da ya kamata mu abin yi anan da farko dole mu je mu samu Umar Hashim mu bashi hakuri sa'annan mu je mu fuskanci Karima. Kai gaskiya soja bana jin zan iya tunkarar Umar Hashim, bana jin zan iya hada ido da Umar Hashim. Kai soja ni ji nake baki ɗaya ma na tsani kaina, wai me yasa ma tun farko ba mu yi tunani ba muka juya bawan Allah nan ba ya fi sibilillahi. To ko an haka ne tun wuri kafin lokaci ya ƙure mana mu yi abin da ya kamata mu. Kwantar da hankalinka, ai na riga na gama tsara komai ni yanzu. Abin da nake bukata haɗin kanka, kai da Adamu da kun yadda magana ta ƙare. To in na yadda me ka so na? To ka san ka zan baka kaso 1/4. A ba zai yi ba wallahi, impossible. Wallahi gwandan taka bakin farantin ya bare. Ka ce mun kaso 4/1 a ganganci kenan, haihuwa da damuwa. Haba Sale, kai fa mutum ne cikakke aƙili mai hankali. Abinda ka ɓata shi a baya za ka iya gyara shi a gaba. Allah ya sani ba mun juya wa Umar Hashim baya bane don mu tozarta shi ba ko kuma mu wulakanta shi. A'a, mun yi ne don kare ƙimar matsayin gaskiya. Kuma shi Umar Hashim ɗin nan sanin kanka ne, shi mutum ne mai ilimi, mai tunani, mai haƙuri kuma mai sani ya kamata. To saboda haka duk abin da muka je masa da shi wallahi ba na raba ɗaya biyu Allah ɗaya ne wallahi zai fuskance mu. Ka fahimta? Dakata Malam Audu, ni fa ni ne aikin. Ni zan shirya komai da kwakwalwata. Kana zaune zan kawo ma abin nan. Ko me zaka shirya ba zai yi ba wallahi. Haba mutumi na kada mu haka da kai. Kada mu haka da kai. Yanzu ya kake so a yi to? A ba zai yi ba. Ba zai yi ba. In dai kana so a yi sai dai a yi 50-50 ka ja 50 in ja 50. Kowa ya ja bakinsa ya ɗin. Ba haka ba. 50-50 ni fa duk wani kokari da ni zan yi shi kuma na ma gama. Abin da nake jira kawai da ka amince ni yanzu in ka yarda za a kasa 3 zan baka kashi 1 zan rike 2 in ji da sauran komi zai faru ma ya faru ni na dauka kawai. In aka yi haka an yi daidai kenan. Ko ka gani? Ba matsala ba matsala. Wannan yayi? Ba matsala yayi haka yayi. Yayi. Mutunan. Ai wannan mutane ba za ta wani magana wai aje a ba Umar Hashim aure me aka me za a ba shi aure. Karima za mu je mu ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na kowa na amuran kai dade. Ba na gaya maka cewa tsohon manaja zai dawo bakin aikinsa ba? Gaskiya ne tabbas illa bai gashi na ga ya dawo. Na kowa ranka ya dade. Kaman wayar da kuka yi da Jibrin na ji kaman kana faɗa mar cewa kaga MD da Karima yau. Tabbas ranka ya dade. Na gamsu kuma da idona suna tafiya cikin nishadi cikin annashuwa. Amma illa bai me ka fahimta game da wannan curewar na MD da Karima? Sanda na samu labarin Umar Hashim zai aure Nafisa, na yi tunanin wani hali Karima za ta shiga. MD yana so ya yi amfani da fushin Karima ne domin rama abin da Hajiya Sara ta yi masa. Amma kuma fa sai dai wannan shirin nasa da Karima ba zai taɓa yiwuwa ba. To illa bai me yasa ka ce haka? Saboda ma'aikatan da suke tare da Umar Hashim za su shiga su fita su wayar mata da kanta. Kuma lallai Karima za ta fahimta. To amma muddin an ga Karima da MD a tare, to sun buɗe ƙofar da za mu shigar musu da matsalar da za ta ɗaga hankalin kowa. Ranar 23 ga watan da ya wuce an fita da shinkafa mota 3 a cikin wannan kamfanin kuma da sa hannun tsohon manaja kuma PA ce ta shigar da fayil din. Ai an shigar da kuɗin tun kafin ranar.
sa hannun ba na yanzu ba ne, ɗaukar kayan ne kawai yanzu aka ɗauka. Haka ne? Kin shiru biki ba ta amsa ba, kuma ni ma biki ban amsa ba. Ranki ya daɗe, tabbas an fitar da kaya, amma maganar gaskiya ko da ke baki sani ba, amma rubutu shine zai tabbatar da haka. Idan kika ƙara magana sai na ci miki mutunci. PA, har yaushe kike da damar da zan yi tambaya kafin a bani amsa? Ki samu wannan wawan bakin naki a ciki. Ke haƙuri ranke da dai. Me kika ɗauka ne? Kin yi zaton ni wawuya ce irin ki? Sai yanzu ma na fahimta baki da gaskiya. Da kafin zuwanta so nake na fahimci abin da yake faruwa, amma yadda kike so ki sa mata magana a bakinta na fahimci cewa kwata-kwata baki da gaskiya. Ranka ya daɗe. Don in sha? Ba ranka ya daɗe. Ai kayan Allah na annabu ne. Kai. Fidansi, lafiya na gaita haka me yake faruwa? Ranka daɗe albishirinka. Goro. Ya tabbata cewa mai girma Matawalle yana da wata ƴa mace bayan Hajiya Nafisa. Ƙwarai kuwa. Tun idan matsala ta faru muna iya kawo ƙarshen ta cikin sauƙin. To ka sani akwai matsalar da idan ta faru da ni da kai da shi ba za mu taɓa iya kawo ƙarshen ta ba. To yanzu ake so ni? Mu faɗa wa mai girma Matawalle abin da yake faruwa. Ta ya za mu sanar masa kuma mu ce masa ne? Nana, ba na tunanin yin hakan zai haifar da ɗa mai ido. Kamar yadda Umar Hashim ya bar abin nan a rufe saboda gudun ɓatawarsa da iyalinsa, ni ma ina ganin ni da ke mu bar shi a rufe. Ina da yaƙinin cewa zuwan wannan yarinyar zai kawo mana canji, kuma albishirinki. Sai ka faɗa. Bayan Hajiya Nafisa da wannan yarinyar, mai girma Matawalle yana da ɗa namiji. Daɗin sofircin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. An ce tsohon manaja ya dawo aiki, to ina buƙatar ganin shi yanzu nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzar So, kuma mamallakin fim Izzar So. Kamar yadda aka sani, muna yin kasuwanci tsakaninmu da 'yan downloading, muna sayar musu da poster wanda za su saya a kan naira 1000, za su kuma sauke Izzar So har na tsawon wata 3 suna sayarwa kafin a sabunta wata poster. To kamar yadda muka sani, wannan poster ita ce ta ainihin season 5, ita ce ta season 5, kuma ana sai da ita ga 'yan downloading wanda za ka mallake ta a matsayin ka na ɗan downloading, kuma ka rika sauke Izzar So kana sayarwa domin ka ci halak ɗinka. Saboda kada hukuma ta zo ta kama wani ɗan downloading ba tare da wannan fasar ba, idan aka kama shi to duk abin da ya biyo baya shi ya ja kansa. Akwai wasu jihohin musamman Maiduguri da jihar Plateau da Yola da Taraba da Kogi State su yi kokari su mallaki wa'annan, saboda mun san suna karɓar kayayyakin mu kuma suna bin doka da oda. To gashi nan an sabunta sabon poster
su yi kokari su mallake ta domin gujewa matsala, domin gujewa fushin hukuma. Kar ku manta na sha faɗa, Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Duk yanda ka ɗauki haƙƙin wani ka ci, in dai mai haƙƙin nan bai yafe maka ba to Allah subhanahu wataala wallahi tallahi ba zai yafe maka ba. A bi doka a zauna lafiya. Assalamu alaikum. Nagode. Assalamu alaikum masoyanmu da ke faɗin duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima tana mika ɗimbin godiya ga al'ummar duniya. Wannan haka yake Aisha. Dole ne wa al'umma godiya domin kullum rububi suke wajen karɓar magungunan mu. Wannan gaskiya ne Hajiya Aisha da kuma Nana Khadija. Godiyar mu ga al'umma ba za ta kare ba domin a kullum kokarin su shine su ga sun yi amfani da magungunan Cibiyar Alhikima. Muna mai ƙara godewa Allah da magungunan mu suke zaman sila na warakan cututtukan al'umma da dama. Al'ummar duniya baki ɗaya muna ƙara jinjina muku kuma da aika sako gare ku. Cibiyar Alhikima ba za ta taɓa gajiyawa ba wajen warkar da larurorinku kuma da jinyoyinku insha Allahu rabbi. To al'umma kada ku yi ƙasa a gwiwa, don haka an ce siyan nagari mai da kuɗi gida. Don haka ne muke ƙara wa mutane ƙarfafa gwiwa akan karɓar magungunan Cibiyar Alhikima. Haka yake Aisha. Ingancin magungunan mu ne shi yasa jama'a suke rububi a kansu. Za mu yi amfani da wannan dama wajen ƙara jan kunnen al'umma. Cibiyar mu fata Alhikima ba ta yawo da mota ko kuma bero. Ana neman mu ne ta adireshin mu kai tsaye, wannan lambobin waya da kuke gani a kafar sadarwa. Muna mai ƙara jinjina muku da yin godiya. Boxer Super Oil, Boxer Super Oil, na kamfani con Super Oil, yana sabunta muna injin, yana ƙara lafiyar injin. Boxer. Wai abokina me ya faru ne? Wallahi akwai matsala. To, wannan motar na gaji da ita sai da ita zan yi kawai. Saboda za ta sa min hawan jini, za ta sa min tashin zuciya. Me tai ne da zaka sayar da ita? Daga yin juye kwana 3 a ce mota ta fara yaƙi, wannan wace irin rayuwa ce? Ha, to ai kuma laifin ku ne ai. Idan za ku yi ma mota juye ba ku samun ingantaccen mai wanda yake da nagarta da aminci. Ha, kana nufi akwai wani mai da yafi wanda nake sawa mota ta inganci? Kwarai da gaske. Wanne kenan? Sunansa Boxer Super Engine Oil. Shine mai nagarta mai quality kuma babban kamfani ne wanda idan kawai mota ka juye zaka zauna lafiya duk gudun da zaka yi man ka baya konewa kuma baya tsinkewa. A to maka ne aboki na kamata ka taimaka kai ni ma in sayan sawan mota ta. Baka da matsala ai. Shine. Baka da matsala. To ina godiya. Nagode sosai. Kuma ina zuwa kake ta faman sauri. Mashin ɗina ne na taho nake ta gurare nake dubawa nake neman bakin mai samu abin nan. Ban da abin ka na kowa ga bakin mai nan a gari a ko ina ana sai da shi. Man da nake zuba a mashin ɗina Boxer Super Oil shine mai ingantacce ɗaya tamkar da dubu. To in dai haka ne ku na kowa dama janareton gidana yana buƙatar ne masa juye. Ya kamata ni ma mu garzaya da ni da kai da dukkan mu ma mu je mu samo Boxer Super Oil domin mu dinga juye da shi domin injinan mu samu lafiya. Boxer Super Oil. Boxer Super Oil. Boxer Super Oil. Boxer Super Engine Oil na kamfanin Ipcon shine mai na juye ingantacce, suna da 4 liter, haka zalika suna da 1 liter. Ni bawon mata na jirba shi a wajen juyen motata, na ji daɗi, kuma ku jirba. Boxer Super Oil. Zaɓin kowa. Super Oil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasiu mai maganin aljannu na Maradi wanda aka sani da dan gado. Wanda ni haka aljannu garanta ne a wajen babana. Ni ba dan shige bane. Kamar yadda mutane suka sani ina gudanar da aiki na haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala-kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu kuma akwai na gado. Akwai kuma aljanni wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata armi. Wanda za a gani yawanci bai bar mace ta armi kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta yi arma, amma bai bari ta yi.
shi kuma wani zaka gani an yi arman kuma tana haihuwa amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta za ga suna ta yawan samun saɓani. Haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamarin shi, za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci sai gani kamar kasuwancin zai ta yi amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama amma kuma aiki sai ga ya ki samu, matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya in dai ka samu lamba ta to kai sai ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamar in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Haka ne lamarin yake. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake ko ta waya ko a fili zan ce ka sa hannu ka rike wurin. In ka rike wurin kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Haka ne lamarin yake. Mutane sun da ka tafi dosi kada ki kawo mana rudu mana. Lokacin da aka je gwajin jini menene ya faru? Ai ba ki gaya mana abin da ya faru ba. Ranka ya daɗe, ban samu labarin abin da ya faru a wajen gwada jinin ba, amma dai wani sai ne a tare da take kawo budurwa iya shigar ta kawai zai tabbatar maka da yar matawallaci. Da kuma sai nake ganin idan har hakan ta kasance Hajiya Nafisa ta shiga cakwakiya saboda ita ce aka yi wa kishiya. Gaskiya ba na tunanin haka za ta kasance, saboda muddin aka ce mai girma matawalle yana da wata ɗiya bayan Nafisa, to abu guda biyu da Hajiya Sara ta gina to tun daga farkon ginin ta su rushe. Ranka ya daɗe, inda kuma ɗa namiji ne kuma fa ya Hajiya Nafisa za ta kasance. Salamu alaikum. Tsohon manaja kuma? Hajiya Nafisa ne take neman sa? To shikenan. Ranka ya daɗe. Hajiya Nafisa tana son ganin ka kuma yanzu nan. Jibran. Nesa ta zo kusa kenan. Ya dace ya samu wani ba zai koka ba. Ita Izzar so duk kai minta kuma ba ta uya ba. Daɗin sofar cin ba na albaɗa yaji. Dole za mu sanar da mai girma matsalar duk wata matsala da ke faruwa a cikin wannan kamfanin, amma ba ta yace ka faɗa ba. Ya kike nufi? Izza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam Ali, Hajiya Nafisa tana son ganin ka a cikin ofis yanzu ba tare da bata lokaci ba. Menene yake faruwa? Wallahi ni ba sani ba. Ranki daɗe gani? Na ganka. Kai kyau. Amma bari na je na ji. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Yaushe kuma ka dawo aiki tsohon manaja? Yau na dawo ranki dai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ranke daɗe,
an ce kina son gani na. Bada magi ko? A aran ke daɗe, bada yaji ne. To, bada yaji. Na san lokacin da tsohon manaja yake kan kujerarsa, kai ne ma'aji na wannan ma'aikatar. Haka ne ranke daɗe. To ina so duk wani fayil da tsohon manaja ya taɓa sanya hannu domin fitar da kuɗi a wannan ma'aikatar, a kawo min shi yanzu nan. Ranke daɗe, ni na aiki da tsohon manaja ne na shekara 1 da wasu 'yan watanni. Da can ba ni ne asalin ma'aji na wannan ma'aikata ba. To hakan ma yayi. Ka je ka kawo min iyaka na wanda kuka yi aiki da shi. Shikenan ranke ne. A gaskiya ni yanzu babu abin da yake damuna irin yadda ake kwatan wayoyi ta karfi a fito da makami idan baka bada ba za a iya kashe ka. Wannan abin yana damuna sosai wallahi. Wallahi abin da yake faruwa yanzu kenan a garin nan. Yanzu kwanan nan nake ji wata an karɓo wayar tata amma sin ɗinta yadda ta bada naira 10,000 ta fanshe shi. Tun yanzu laifin ni a gani na laifin waye, laifin hukuma ne da kuma laifin su mutanen gari. Ma'ana manyan unguwa kenan da kuma hukuma a ciki. Abin da yasa na gaya ma haka, su wa'annan yaran yanzu muka yi duba me yasa suke wannan. Ka duba kai nazari za ga mutum ne zai zo ɗauku ya zara makami, kai da abinka kayanka ne zara makami kana ji kana gani ya buga ma ya kwaci abinka. Ranke da ɗewa ina su ne ma'aikatan wurin. Sannun ku da aiki. Yawwa sannu. Diyar Matawalla ce kanwar Hajiya Nafisa. Hajiya Nafisa ce ta ce in zaga da ita cikin wannan ma'aikata. Na gode. Ina production manager yake? Production manager ya je amma yanzu zai dawo. Ina so na ga yadda ake aikin shinkafa ne. Ok to shi a bisa tsarin wajen sai production manager ya zo amma za mu iya shiga kafin ya zo tunda shi yake da alhakin da zai nuna muku abin da ya kamata nuna Ranke daɗe amma ya kamata a ce production manager na nan sannan amma za ka iya ka kira mata shi. To bari a je a kira shi. To ranke daɗe bismillah kamun ya shigo. Amma kafin nan ina so in muku wani ɗan tambihi. Ku ya kamata a ce kuna koya wa 'ya'yayanku da iyalanku ladabin shan ruwa. Amma sai naga kuna shan ruwa a tsaye kuma da hannun hagu. Turmuzi ya rawaito daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku sha ruwa yadda raƙuma suke yi. Amma ku sha sau biyu ko sau uku. Ku yi bismillah idan za ku sha, sannan ku gode wa Allah bayan ku. Malamai sun ce duk abin da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa a tsaye, tunar daga bayanin halacci. Kamar idan larura ta samu ko kuma saboda wani dalili kamar shan ruwan zamzam, wanne ya dace da faɗin Allah. Kuma Ubangiji yana nufin sauƙi gare ku, baya nufin wahala a tare da ku. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shan ruwa tsaye. Za mu iya tafiya. Ya dace ya samu wani ba zai koka ba. Ita Izzar zaune kai minta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban Izza in ba shi zai yi ba. Izza ba. Ka san me mahaifiyata take kiranka tun daga wannan lokacin? Sai kin faɗa. Zaki. Akwai zaki a India a wani shiri da muke kallo a wannan lokacin. Amma kuma sai ga zaki ya bayyana a gaske. Gaskiya ka yi ƙoƙari. Na gode sosai. Amma na yi mamaki da kace ki yar gidan Mutawalla ce. Daman bayan Hajiya Nafisa mai girma Mutawalla yana da wata diyar. Gani?
Ni kanwata ce. Bayan ma kuma ni akwai ɗansa namiji wanda shine gaba da ku. Ya yi kyau, za ka iya tafiya. Kafin nan da wasu 'yan mintuna za mu neme ka. Ke kuma ba ma abin da ya faru na 23 ga wata ba ma. Tun daga fara aikinmu a wannan ma'aikatar, duk wata motar shinkafa da ta taba fita a ƙarƙashin PA a wannan ofis din, to a kawo min record nan daga yau zuwa gobe. Za ki iya tafiya. To shi ke na ranke da ni. Na bar ki lafiya. Jamila, idan kika saki kika ɓoye gaskiya daga abin da kika fahimta, to sai rana ta riga ki faduwa. Za ki iya tafiya. Ladidi, ranke daɗe. Daga yanzu har zuwa lokacin da za a gama gudanar da bincike, ke ba PA ba ce. Don Allah ranke daɗe, ki haƙuri, kar ki sa magauta su yi min dariya. Mutum biyu bana taɓa yafe musu. Munafiki da kuma ɓarawo. Idan ya tabbata kina yi mana sata a cikin wannan ma'aikatar, to hukuncin da ake yi wa barayi a cikin wannan ma'aikatar, to shi zai tabbata gare ki. Tashi ki bani guri. Don Allah ranke da dai, kar ki kore ni. Ki fita mu daga office. Get out! Za ki fita ko kuma sai na sa an fitan min da ke. I said get out! Ki fitan min daga office. Za ka iya zama, Malam mai kuɗi. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita Izzar duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so baya duban Izza in ba shi zai yi ba. Izza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Mutane suna yawan tambaya ta a ina ake yi min aski saboda suna ganin yanayin yadda nake kula da kaina. A Gent Barber Shop da ke Lebanon Club, a nan nake yin aski na. Mutane da yawa sukan ce min sun lura bani da wani aikin yi sai fim. Har wasu suna cewa anya ina samun lokacin nishadi kuwa? To amsar su ita ce, da ni da ɗana Ahmad mukan zo mu buga game PlayStation a Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Bayan PlayStation akwai abubuwa kamar su snooker da kuma sauran wasanni na nishadi. Jama'a da dama sukan tambaye ni menene sirrin kyawun kafafuna. To sirrin ba wani abu bane, amanna da nayi ga zuwa Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Fuskata ta yi fes kamar na ɗan jariri. Hakan yana faruwa ne sanadin zuwa da nake a gyara min fuskata wurin gyaran fuska na Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Mutane suna mamakin yadda nake kazar-kazar da jikina musamman lokacin da nake tikar rawa. Abin da baku sani ba shine ina samun ingantaccen massage a Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Ku kwaikwaye mu wajen kula da kanku. Yi mu'amala da Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وكثير الرحمن بالغيب وذكروه بمغفرة وأجر كريم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم sa sadaka da sunan Allah maza maza Hassan Ibrahim Bauchi gode wa ubangiji me yake damunta ya ana ake da wai zo mana ya ana Sa'adatu Yusuf foto ko an sa su to wannan fa an kira ba ta zo mana wannan dan da ta mama na karka kira kowa ran kai dade karka kira kowa karka kira kowa idan ba su gyara ba sunna ka dauki full din karka kira kowa ka bari sai mun gyara dan Allah karka kira kowa ya kira su wadda ya daga ta ba Kece ciciya ce ita wannan baiwar Allah Hajiya tana magana ta ce matsala ce ita ba ta taɓa jin irin wannan masifa ba Allah ya yi mana baki ɗaya ta ce kiciciya wannan da kuka sani mai shiga jikin ice ta yi rami ta higa haka take ji duk jikinta kiciciya duk jikinta ko ina kowane ɓangare haka daga tafin hannu har tafin sawu ta ce ko har sawu dukka haka yake binta hekara da hekaru ana tsayi
ta ce ta ji labarin malam sai ta zo ta karanta masa sati biyu yau aka fara tun da ta fara ta shi Allah ya ɗauke jinya ta ce ita baiwa dai irin wannan ba ta taɓa gani ba to shi ne ta zo ta yi wa malam bayani kuma ta ƙara tuho da wata saboda jin daɗin hakan ganin biyan bukata ta ƙara tuho da wata Allah ya ba ta larin shaida Allah ya miki albarka hajiya bayan Allah ba za su kirgo fa waɗanda sun warke bukata ta biya alhamdulillahi godiya ta tabbata ga Allah hakika duk wanda ya tsaya kan gaskiya yana tare da ubangiji Allah kuma duk wanda Allah ya taimaka dole a samu jabu ana samun waɗansu na yawo kasuwoyin ƙauye wasu na yawo garuruwa wasu na yawo cikin gari waɗansu da mota waɗansu da wulbairo waɗansu a gindin bishiya suna cewa su ne abubakar bilhaƙi ni ba na yawo ba na zuwa ƙauyuka ba na yawo da mota ina cewa a zo a sai magani inda na ce ina wajen ina aiki asabar da lahadi a duhuwar kura a nan azare a duhuwar kura a jihar Bauchi ina aiki litinin da talata a kakori mai kasuwa a hanyar guru kusa da birniwa ina aiki laraba alhamis juma'a a Kano a tsamiya babba in ban da wannan waje ba inda za a sami The wait is over. Emirates College of Health, Sciences and Technology is proud to announce to the general public that forms are now on sale for the 2021 and 2022 college session. Yes, forms are now on sale for those interested in the following course: Community Health, CHU/JCHU, Medical Lab Technician, Health Information Technician, Dental Surgery Technician. That's not all. Forms are also on sale for the following courses: ND or HND Community Health, ND or HND Dental Therapy, ND or HND Environmental Health, ND or HND Health Information Management, ND or HND Nutrition and Dietetics. All you have to do is purchase a form through our website www.ecosat.edu.ng. Create an account and pay via Remita, all at the cost of 8,500 naira. Then sit back, relax, as you will be invited for an entrance exam and interview. Or visit the college at Ecosat Kabuga Satellite Town, Kano, or contact us on our official office lines 081-825-48149 or 091-380-88744 or 080-377-09304. Why study abroad when you have Ecosat at your doorstep? Ecosat, Citadel of Healthcare Professionalism. Idan ka ji kukan jariri, nuni ne da cewa wata sabuwar halitta ta shigo duniya. A hankali za ka ga ya fara zama, sai rarrafe, har ma ka ga ya fara guje-guje. Sai a gane mutum ya girma. To ta ya ake gane darajar mutum idan ta girma? Ana gane darajar mutum ta girma ta hanyar irin kayan alatin da yake amfani da su a gidansa da kuma ofishinsa. Ana gane darajar mace ta kai ne ta hanyar katafaren gadon da ke girke a ɗakinta ko kuma kayan girkin da take amfani da su a kicin ɗinta. Duk inda ka ga kujeru masu kyau ko kuma gadaje da kayan kicin masu alatu da karko, to tabbas an ziyarci Hyper Furniture. A Hyper Furnitures ake ƙawata mazauni, a kyautata makwanci, a kuma ɗaga darajoji. Mu sayi kujerun Italy, Turkey da kuma China ba tare da kun je ƙasashen ba. Hyper Furniture sun ɗauke muku dukkanin ɗawainiya. Hyper Furnitures sun ɗauke muku ɗawainiya. Hyper Furnitures sun ɗauke muku ɗawainiya. Sai kun zo. Sai kun zo. Faɗi ƙara inda a ɓangaren furnitures ne su ne kan gaba. Akwai mu da kayayyakin furnitures na ƙasashen Italiya, Turkey, kai har da na ƙasar China. Ga kuma kayayyakin kitchen na alfarma da matsakaita. Shiga ɓangaren electronics ɗinmu domin ka darje. Hyper Furnitures. Ofishinmu na nan akan titin Gwarza Road a kanan Dabo. Ko kuma reshen mu da ke kan titin BUK Old Side. Domin yin hulɗan online business da mu sai a tuntuɓe mu akan lambar 0800-361-777-16 ko kuma 0809-149-4078 ko kuma 0700-354-3622 ko kuma 0800-322-58001. Hyper Furnitures su ne kan gaba.